أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما سكلم نسرارم إن شاء الله أيو أجدو من تيبنا من البركة من الوجم كدا سيجا بنكراتم من أهلري إن شاء الله أجدو من تيبنا من البركة زام تاجع أفصل في الدهارت فصلين زي من بياني أكن تركي sai ma na kar kuma ta ku share domin wasu amfana sannan kuma kusan ku nuna alamar kararrawa domin mun sa san biyo mu san bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Usulun fi daharati fasali yazo mana bayani akan tsarki. Ad-daharatu qismani. Tsarki ya rabu kaso biyu ne. Daharatul hadasi wa daharatul kabasi. Akwai tsarki na jiki da kuma na tufa. Tsarki na jiki abin ne shafe abin da bayan gida, fitsari, janaba da sauransu. Kabasi kuma shine tufa, rigar da zaka sa da inda zaka yi sallah da inda zaka yi sallah da kayan da zaka sa da abin da zaka yi ta'ammuli da shi wurin ibada. To wannan shine kabasi. Wala yasihul jami'u illa bil ma'il dahiri. Dukkan su ba sa inganta sai da ruwa mai tsarki, mudahirin mai tsarkakewa. wa huwa allazi shine wannan da lam yataghayyar launin sa bai jirkita ba aw da'amuhu ko dandanan sa aw ra'ayatuhu ko kuma warin shi bima yafariquhu galiban ga abin da ke rarrabe shi marin jayi ka zaiti kamar mai kamar narkakken mai kenan wasamani da kuma daskararre kamar abin da ya shafi man shanu ko man shafawa ko kitse duk wani mai da yake a daskare ne wanda sai an sa shi a wuta ne sannan zai narke shi ma ne ke nufi wadda su mai kulli da romo dukkan shi roman nama ko roman kifi ko wani abu da ya shafi dai abinci amma ruwa ne romo ne wanda za a samu gishiri sai zama romo walwazahi da dauda kamar kurji abin da ya shafi fata ko abin da ya shafi dattin fata ko maruru haka shi laraba sukan kira shi da wazahi kuraje ko irin kurajen gemu din nan ko kuma dai maruru ya shafa wazahi wasabuni da sabulu walwasaki da dauda kamar abin da ya shafi dauda abin da shi ba ƙasa bane kuma ka san da ka ganshi ka san dauda ne dauda ko kuma ko da toka ma na najasa in ya taba kaga dauda ne ko kuma ƙasan kwata ko abin da yake da datti ne ba mai tsarki bane wa nawi da makamancin su wala ba sa mala ya ce babu laifi bi turabi ka amfani da turbewa wurin tsarki ka je daji ko kuma ka je wurin da babu ruwa sai ka yi fitsari ko ka yi bayan gida to ka samu dutse ko ƙasa mai wanda take a kame ka yi tsarki da shi ka goge najasan ko kuma ka share duk za ka yi wannan da ƙasa mai tsarki shi ma sannan kuma ko taimama ne kama za ka yi da ita tunda ba ruwa walhamati da ƙasar kanwa wasabikati da ƙasar gishiri wa nawihi da makamancin shi insha Allah an nemi kawo ƙarshen karatun mu ne sai mu haɗa ku a karatun mu na gaba alhamdulillah nan nemi kawo ƙarshen wannan karatu sai dai wani kar kuma ta ku share domin wasu amfana sannan kuma kusan ku nuna alamar ƙararrawa domin mun sa samun bidiyon muku samun bayani alhamdulillah masha Allah